Hapsadaki. Yau zan buɗe murya in yi kira. Kira kuma? Na me kenan? Akan wayar miji. Ah, dakata, ina jinki. Ba mata hawan jini mai hana mata bacci wato mai hana su jin daɗin tsarin rayuwa. Ah, me yasa kika ce haka? Saboda wannan waya da kike ganin ta wata masifa ce, wata bala'i ne, tashin hankali ne da bakin ciki da wato babu abin da babu a cikin ta. Jamila, me zaki ce? Na barki da shi ku karata. Hajiya, ko zaki gwada mana yanda wasu matan suke leƙen wayar mijin su an kira? Okay, na gane. Boshi wannan mataki zaka dauka akan mata masu leƙen wayar mijin su. A'a, haka kurin. In yunkurin dauki nauyin da ba nawa ba in dora kai na kaci ko yaron nan. Hajiya, wace shawara zaki ba ƴan uwanki mata akan leƙen wayar miji? Saboda haka, dan Allah, dan Annabi, ku kiyaye waya, musamman namiji. Wayan da aka ce wannan namijin ki ne, ki ji tsoron ta. Wayar miji Ebola ne, in ga muku gaskiya. Dan billahi lazi, har wayan kin mutu ma za ta dame ki. Dan wani wallahi, in kika duba wayar hannun namiji, a dake a wurin zaki mutu kawai, mutuwa kawai zaki. Babu wani abu, yin kina gani kawai, zuciya ki za ta yi. The end. Allah ya ji ƙan wanki.